Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro ga mu da ci gaban labarin Gwauro kashi na 10. Hadiza tun da ta shiga gidan ta birkice kuka ta kasa cin abinci. Ta kasa tuɓe yunifom, damuwa ya yi mata yawa. Ƙirjinta kamar zai ɓare, ba ta taɓa sanin tana son Nuran ba sai yau da ya ce su rabu. Ya ce su rabu mana, ko bai faɗa mata ba, aikinsa ya nuna mata ya ja mata layi. Miƙewa ta yi da ƙyar ta so mu haɗe kayanta ranka ta kaf a akwatunanta. Ta kwashi littattafanta, ta karya sim ɗinta, ta saka wayar a ƙasar akwati. Ta ɗauko asusunta ta fasa ta tattare kuɗinta 18,000. Ta fiddo su tsakar gida, ta fita ta kira almajirai ta shiga ɗaura musu kayan aka. Hajiya fitowarta a banɗaki kenan ta kama ruwa za ta yi alwalar la'asar ta ga Hadiza na ɗaurawa almajirai kaya a kai. Ke ina zaki? Kallanta ta yi kawai sai ga hawaye lafiyayye yana sirnano mata ido. Gidanmu zan koma, ina nufin zan koma garinmu. In ma dafa ni za a yi a haɗe gwara a dafa ni a cinye da azaba ya fi min sauƙi da abin da kike min a matsayinki na kakata. Rudewa Hajiya tai, me aka ce na yi miki? Haba Dije, daga dawowanki makaranta? Kin ƙi min tarbiyya mai kyau, kin ƙi saka ni makaranta, wani wullun gardi ya saka ni a makaranta. Kullum azabar ake ɗiban ruwa aka. Kowa in ya ganni a hanya cewa ake in rage ɗebo ruwa, kar in tsumbure. Abinci mai kyau hana ni kike, har tsakin kuka kin sha bani in kaɗa don in ci tuwo. Ko ki bani kitsan ragon layye ki ɗanye ki ce in yi girki da shi a maimakon mai. Duk da wannan ban taɓa jin na gaji da ke ba. Yanzu gashi sakacinki kin bar ni ina hulɗa da namijin da kin san mayaudari ne. Ya saba ribatan 'yan mata da kyawunsa, ma bari yanzu da ya yi kuɗi. Amma kika kasa taka min birki in rabu da shi. Sai ma baki kuɗi yake kina amshewa, to wallahi yau sai gidan ubana. Dije ki tsaya Dije. Kar ki je wannan gidan, za ta yanka ki, don Allah ki taimaka ki dawo. Hajiya ki kyale ni sai fa na je. Kina min tsoron azabar fatar jiki, amma baki min tunanin na zuciyata. Yi haƙuri Hadiza, ban san me ya haɗa ku da Nurun ba, amma kar ki tabi ki bar ni ba mai min hidima. Amfani na kenan, to ina son in inganta rayuwata nima, a daina min dariya. Ana ganin ban isa a yi soyayya da ni ba, sai 'yan boko. A cikin kuɗin da yake baki kina kashewa, sai ki nemi almajiri ko 'yar aiki. Ganin haikam guduwa za ta yi ya sa ta shiga ɗaki da sauri ta ɗauko wayarta tana kiran yaranta maza, amma ita Hadiza tana ganin ta shige ɗaki ita ma ta fice ta ɗauki drop ɗin keke napep sai tasha. Suna zuwa ta ji ana Maiduguri ciko, Maiduguri mutum ɗaya. Sauke kayanta ta yi aka saka mata abu ta biya kuɗinta da na kaya suka ɗauki hanya. Wani kunci ta riski kanta a ciki, yanzu ita ba damuwar betrayal ɗin Nuran ya fi damunta ba, a'a, rayuwar da za ta koma ta cikin gidansu take tunani. Allah sarki ummata, ina ma kina raye ki ga rayuwar da diyarki take ciki. Allah ya ji kanki mamata. Masu sauraro, wace ce Hadiza? Sunanta Hadiza Mahmud Baba Gana. Babanta haifaffen garin Maiduguri ne, Borno State. Ɗan siyasa ne da ƙasar nan ake ji da shi, ya kama mukami da dama a siyasarsa. A sanda ya auri mahaifiyarta yana matsayin Commissioner of Information, a lokacin sun zo taron siyasa Gombe. Ya haɗu da mamanta cikin ɗaliban makarantar 'yan mata na GGSS Gombe, wanda gwamnatin Gombe ta ɗiba za a ba su scholarship na karatu a Scotland. Waɗanda suka ci mock exam ɗinsu da makaranta ke yi kafin ku yi wa ek da neku. Ya aure ta sannan yana da matarsa wanda ba su taɓa haihuwa ba. Bayan haihuwan mamanta, ita ma shiru ba haihuwan. Haka sun zauna lafiya har Allah ya yi ma uwar gidansa rasuwa. A sannan yana matsayin mataimakin gwamnan Borno. Gwamnan mace ce Hajiya Atika Zulum, don haka kusan ma shi za a ce yana riƙe da mukamin gwamnan jihar. Hajiya Atika Zulum bazawara ce, tana gwamnanship mijinta ya rasu, don haka ta bar ma baban Hadiza rikon ƙwarya ta soma ta kaba. Bayan shekara guda ta dawo bakin aiki, suna aiki kafaɗa da kafaɗa da shi. A haka soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakani. Kuma a wannan lokacin Allah ya baiwa maman Hadiza cikin 'yan biyun yayyen Hadiza.
Ba zato aure ya ɗauru suka dawo gidan gwamnati. Maman Hadiza daga lokacin ta zama boyi-boyi, duk ma'aikatan gidan aka hana su aiki. Sai mamanta gyaran wannan manya-manyan falukan sun isa mai ƙoshin lafiya bala'i, bare mai ciki tagwaye duk maza. Don haka mamanta ta rage sai ƙashi sai ciki tus. Ta kai ta kawo ta haramta mata fitowa falo in ta ji baki a gidan, wai kar a raina ta a ce ita take haɗa miji da ita. Zagi da habaici kuwa babu sauƙi, wai ga ta nan kamar ƙadangarwa, ciki babu ko sha'awa. Wata rana tana cikin wankin toilet ɗin ɗakin Her Excellency, naƙuda ya kama ta, san bata san haihuwa ba ce, haka ta ci gaba da daurewa, a tunaninta juyi ne. Sai dai haihuwa yara biyu rinƙis duk maza. Wani irin kuka ta fashe da shi ganin yara na watsalniya a tsakankanin mahaifa da jini kuma a ƙasan tiles ɗin toilet. Da gudu Her Excellency ta shigo jin kukan jarirai a ɗakinta. Dafa kai ta yi saboda ta yi manyan baƙi har da matan shugaban ƙasan wancan lokacin. Salati ta fara yi cikin ƙissa, kin cutar da ni mami, da yake haka ake kiranta. Haba, aiko gidan talakawa a kai mace asibiti tana naƙuda. Bare ki Allah ya miki arzikin yara har biyu, amma a toilet. Da sauri ta fice ta bar ta a nan, sai ga ta da likita su suka goge ko'ina aka gyara ta aka fito da ita. Albarkacin mutanen ta sa aka je aka siyo ma yaran kaya aka saka musu. Da suka nemi son jin wace ce sai ta ce mai aikinta ne cikin 'yan uwan ƙauye. Matar shugaban ƙasar ne ta ce ayya shine haihuwa a toilet, dole yaran nan za su zama 'yan baiwa ko mashahuran masu arziki. Kin san shugaban ƙasa ma an ce wai ana haihuwarsa ya faɗa roban fitsari, yanzu waye shi a ƙasan nan. Dam gaban Her Excellency ya faɗi take ta fara saƙawa da kwancewa a ranta. Tun daga lokacin ta saki jiki da mami ta samar mata nani. In dai tana gidan 'yan biyun na sashenta, ita dai tana kilemin tana son yara. Amma fa ta raba mami da baban Hadiza. Rabon da ya kwanta kwanciyar aure da maman Hadiza an ɗau lokaci. Gashi har 'yan biyun sun kai shekara 3 sun isa shiga makaranta. Kuma a lokacin tenuwa ɗinsu ya ƙare suka sauka. Suka fita a gidan gwamnati suka koma gidan shi da ke GRA. Daga nan ya samu mukamin senator, ita kuma kwamishinan sufuri kuma shugaban mata na jam'iyya mai ci. Ita dai maman Hadiza ta zama jakan gida don masu aikin gidan ma sun fita kyawun gani. Baban Hadiza sai ya rage zaman Maiduguri, shi da Maiduguri sai sati-sati. Yana Abuja ita kuma Hajiya Atika Zulum ba damar binsa saboda siyasarta har yanzu yana tsakanin Maiduguri. Ana nan wata rana ya dawo daga Abuja, ita kuma Hajiya Atika ta je yawon siyasarta. Ya dawo zan iya cewa rabo ya kira sa. Yana dawowa ya tadda maman Hadiza a tsakiyar yaranta tana koya musu karatu, saboda ba a saka su a makaranta ba har wannan lokacin. Kallanta ya ga yadda ta jeme kansa ne ya buga, zai iya cewa ya manta ma yana da mata, sai a lokacin da ya ganta da yaranta kyawawa cikin wasu irin sutura da yaran masu gadin gidansa masu fi ƙarfinsu. Mami, dama kina nan? Dagowa ta yi ta kalle sa kawai sai ta dukar da kai tana hawaye. Albarkacin ba Hajiya Atika suka shirya ya cika mata akawun da makudan kuɗi. Ya ce tana sawa ana mata abin daɗi, in na gidan ba sa mata ne. Ya shirya suka je ya jibgo musu kaya da yaranta. A wannan rana sai da aka inganta sunna, kuma a wannan rana aka samu cikin Hadiza da 'yar uwar tagwaitakarta Aisha. Hajiya Atika na dawowa ya sake juyawa mami baya, bata damu ba. Ta san aikin asiri ne da makircin ɗiyamaci, bari tana jin da ita ɗin ogansa ce. Bata taɓa sanin mami na da ciki ba, sai wata rana ta sa ta soya plantain da ƙwai. Lokacin cikin ma ya shiga watan haihuwa. Baban Khadija na zaune ina kallonta cikin tausayawa, tana ta muku-muku da hijabi. Sam cikin ba girma kamar ba cikin tagwaye ba, duk da tana da maɗaukai kuma doguwar bafulatana ce. Ta kawo plantain ɗin ne ta duka mata tsawa, ki aje daga can ki wuce, tsami kike yi. Kina yawo da hijab kamar matan liman, me zai gani ya yi sha'awa dama a jikinki? Ai in kina so ki yi yawo haka. Juyawa za ta yi ta fita, ta daka mata tsawa. Yaushe na fara wasa da ki? Cire hijabin ki miƙo min shi nan, zan sa a zubar shegiya 'yar talakawa wacce ba su yi gadon arziki ba.
Rumtsa ido yana jin zafin yadda ake wulaƙanta masa mata, uwar 'ya'yansa. A hankali ta zara hijabin ta kalle shi ma ita yake kallo, suna haɗa ido ya maza ya kau da kai. Ya rasa me yasa bai iya takawa Hajiya Atika birki a komai da take yi, wannan aure ne kuwa? Salati ta kwantsama, na shiga ukuna. Me nake gani kamar ciki mami? Ko tumbi ne ya miki sagadede haka babu sha'awa? Gyaɗa mata kai ta yi, Hajiya ciki ne, ai ma ya shiga watan haihuwa. Allahumma ajirni fi masibati. Gaya min kike saboda kin san mijina na son yara shine zaki ringa bin yaran gidansa kina zubda masa da mutunci? Subhanallah, ciki na da ubansa. Gayi nan zaune ki tambaye sa. Ni nake faɗa kike faɗa, ina wasa da ki. Shaƙota ta yi ta ɗaga ta nuna ma Allah ta damfara da ƙasa ta haye ruwan cikinta. Tana sukuwa tana buga ta. Yau sai na ɓarar da cikin nan. Tun yana iya daurewa har ya kasa, ya zo ya angaje ta, ya ɗaga hannu ya sharara mata mari. Ke mahaukaciya ce ko jahila da zaki hau ruwan cikin mata da tsohon ciki? Ta faɗa miki ciki nawa ne, yaro na ne, me na azabtar da ita? Please, enough is enough, kar ki tunzura ni. Yana faɗin haka yi wance kali da ita duk girmanta ya fice a falon gaba ɗaya. Dafa kunci tana jinjina kai, lalle bokanki ya ci ƙwallo. Amma ki sani tunda kika ja ya mare ni sai kin gaya wa aya zaƙinta. Tashi ki fita. Kasa motsawa saboda jini da ke bulbulowa ba ƙaƙƙautawa. Naƙuda ranga-ranga ya taso mata, amma mai jini. Gane kamar ba ta hayyacinta ne yasa ta fice ta bar mata ɗakin. Ta ma hau mota, direba da masu take mata baya suna biye da ita suka bar gidan. Da robar ruwa ya dawo da paracetamol ya zo don ya ba mami. A lokacin ya ga idonta sun ƙaƙƙafe, jini na bulbula kamar an yanka rago. Ka yafe min mijina, na san mutuwa zan yi. Tana faɗin hakan jikinta ya saki gaba ɗaya alamar ba numfashi. Kwantsama ihu ya taitaye ta yana ihun neman taimako. Awa 1 da minti 45 aka fito da su daga operation theater ɗin. Da yaranta 'yan fici-fici dukkansu mata, amma ba su da maraba da bakwaini, don haka aka saka su a incubator ana tattalinsu. Sun kwashe kusan wata kafin a sallamo su. Ta cicciko ita da jariranta Hadiza da Aisha. Tana zuwa gidan aka sauke ta a faɗinta tafkeke da ke can baya. Saɓanin da take raɓe a wani wulaƙantaccen falo da bedroom. Kai ba ma faɗinta ba, ta tsarin gidan an sauya. Ta baya an ɗebi filin gadin unguwa guda an zuba kayan wasan yara na maza da mata. An canza wasu Hassan da Hussein makaranta masu tsada. A gida ɗakin mazan daban, a cikin ƙaton falonta na matan daban, kowanne da nani biyu. An ƙawata ɗakin yaran da kayan yara daidai kalar jinsin daidai da kalar fentin dukkansu. Kana shiga kasan nan ɗakin yara ne. Na maza sky blue da farin wallpaper mai alamun kamar shef ɗin ruwa. Haka aka ƙawata garin ɗakin da shi. Na mata kuma pink da cream color da wallpaper kamar na manyan flowers. Ɗakin mami kuwa wow, shine aljannar duniya, komai sabo. Sai da suka tare da sati ɗaya sannan ya shirya musu gagarumin baby shower. Shanaye 4 raguna 12 ya ce hakikan maza da matan da ba a yi ba. Baby shower a takaitaccen lokaci ne tsakanin 3 zuwa 7 na yamma, amma mutane tun ana igobe suke tuttuɗowa, wasu ma duk a hotel suka sauka. Sai lokacin suka zo gurin fatin suna. An ci an sha an yi rawa an ɓarnatar da dukiya. Uwar tagwaye ta samu dukiya na ban mamaki. Suna kam tun daga jaridu, gidajen TV da rediyo, ko ina ka duba abin da suke yayatawa kenan. Ba wanda ya san halin da mami ta shiga tsakanin 'yan uwanta sai a wannan lokacin da kowa ya daina nemanta. Ko a waya bare su zo inda take, a tunaninsu ta yi kuɗi ne ta manta da su. Ba su san ita kaɗai ta san halin da take ciki ba. Sai da suka zo kwana kamar an buɗe mata baki, haka suka raba dare tana ba su labari. Shi ma abin da ya tado zancen da suka ce ba su ga kishiyarta ba ne. Shi ne ta ce musu ai ta je hutu Dubai tun ranar da aka sallamo su a asibiti. Nan suka gane ba su zaune lafiya, ta kuwa ringa feɗe musu halin da take ciki, kuka suke ta yi, sannan suka ba ta shawarar tsayawa akan addu'a, su ma za su taya ta. Bayan baby shower da sati 2, Hajiya Atika ta dawo daga tafiya. Da ranar ya so juyawa, amma saboda yana son magana da su ya tsaya.
ana shirya dina a dining room ya ce, "A je a kira mami." Cikin wani farin lace an masa ɗinkin bubu ta shigo ta ɗan yafo ɗan kwalin kayan, wuyanta da siririn chain na gold. Sai bulbula ƙamshi take, hannunta rungume da Hadiza, bayanta kuma Aisha. Tana shigowa ya miƙe da sauri ya amsa Hadizan yana cilla ta sama tana wangala baki. Yarinya 'yar tumon amma ta san babanta. Tsayawa daga nesa tana kallon yadda take hararanta. Gani dadin twins. Zauna mana, ke matsalata da ke rashin sakin jiki. Sakko Aisha da ke mutsu-mutsu ta yi a baya ta rungume ta zame mata hulan kanta saboda zufan da take, ta ɗan goge mata goshinta ta saka mata nono a baki. Kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya duk suka ɗago suka kalle shi. Ina so ne in daidaita ku a matsayinku na matana. Ba zan bambanta ku ba, ina son in sadu da Allah lafiya, kuma ba zan raba gida ma kowa ba. Ina son ku tashi da ƙaunar junanku. Sannan abin da ban yi ba tsawon shekaru 3 da rabi, shi zan yi yau, wato ina so in raba muku kwana. Duk da ina Abuja, zan ringa ɗaukan ɗaya wannan satin in mun je tare, in mun dawo in weekend a nan Maiduguri. Sai in sake komawa da ɗayanku. Wannan shawara ce na zaman lafiya. Amma me kuka gani? Shiru duk suka yi. Hajiya Atika na girgiza ƙafa, ƙiris take jira ta yi bindiga. Kun yi shiru, mami ke ce uwar gida, me kika ce? Duk yanda kuka yi ba ni da ja insha Allah. Atika ɗaga masa hannu ta yi. Call me with respect, ni ba sa'anta ba ne. Kau da kai ta yi, na zartar da hukunci sai ku zaɓa. Da wa zan fara tafiya? Kau da kai Atika ta yi, ka san ka aure ni ina kan tsari na ne, so ina da mitin da mutane na musamman a ƙasar nan, ba za ni ba. Shikenan mami, a shirya min su mamana, 'yar rigima da kyau. Yana nufin Hadiza. Gobe karfe 10 za mu bi jirgi zuwa Abuja. Allah ya tashe mu lafiya. Amsawa yi da amin, sannan ya fara buɗe kwanukan still da Hadiza a hannunsa. Da sauri mami ta miƙe ta goya Aisha ta karɓi zuba abincin. Ta yi sabin kowa ta aje a gabansa. Sannan ta miƙa hannu don ta karɓi Hadiza, girgiza kai yayi. Banni in ji ɗumin uwata, ina wa'incan gentleman ɗin. Yana nufin su Hassan da Hussaini. Gobe akwai sukul, so sun yi bacci. Bismillah ya musu ya fara ci, ita ma mami ta yi bismillah ta fara cin nata. Hajiya Atika kada kafa kawai take ba tare da ta ce komai ba. Shi ma kuma share ta yi don a wannan karan yana son ya zama namijin duniya mai tsayawa akan gidansa. Sun kusa gamawa kawai ta ja kujeranta ta miƙe ta fice. Ba wanda ya magantu suka gama cin abincin ya zo ya raka ta har sashenta. Ta amshi Hadiza ta kai su ɗakinsu, ta ba naninta, ita ma Aisha ta miƙa ta ta fito suka yi sallama, ya ɗan rungume ta yana sa mata albarka, yana sake mata addu'a kusanci ga Ubangiji albarkacin haƙurin da ta yi kuma take kanyi. Murmushi ta yi, aure ibada ne yallaɓai, to ba a samun aljanna da sauƙi, don haka sai da safe a je a yi rarrashi. Ta faɗa tana murmushi tana cire kayan jikinta tunda ta san yana ɗakin Hajiya ne. Tana so ta yi wanka ne ta kwanta yadda za ta tashi da wuri. Mami 'yar aljanna, to sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Ya fice ita ma ta shige toilet. Karfe 2 na dare Hadiza ta farka da rigima ta hana su dukkansu bacci. An canza mata famfas, an yi menene ta ki shiru. Gashi ba sa son zuwa sashinta tunda sun san sai asuba take shigowa ba su nono. Madara suka haɗa mata amma ta ƙi sha. Dole nanin ta zo ɗakin ta tashi ta, a galabaice ta miƙe ta karɓe ta, ta ce kawai ta tafi ta kwanta ta bar ta su kwana tare tunda ta ƙi zama. Tana jin ta a jikin uwarta sai ajiyar rai, bata wani daɗe tana jin nonon ba, bacci ya kwashe ta, rungume ta tai sosai ta tofe ta da addu'a suka koma bacci. Karfe 3:20 na dare ba su yi awa ɗaya da komawa bacci ba, ta ji ihu na tashi ba ƙaƙƙautawa. A firgice ta fito daga ita sai kayan bacci da Hadiza a hannu. Wuta ne ke ci ba ƙaƙƙautawa a ɗakunan su Hassan da na sa Hadiza. Ga kukan nanis ɗinsu ta ciki suna neman ɗauki. Ihu ta fashe da shi, ta je ɗakin da gudu, ga mukulli nan ta gaba an kulle an bar su a jiki. Alama dai sa musu wutan aka yi, aka kulle su ta waje, yanda ba za su iya fita ba. Jikinta rawa ya shiga yi. Ta saki Hadiza akan kujera,
ta ji ta buɗe ƙofar ɗakin su Hassan, hayaƙi ya turnike, ba ka iya ganin komai sai kukan yaran. Fita ta yi da gudu ta koma ɗakin su Aisha, har ya kama katifu. Wani irin ƙauri mai raunata hunhu ne ya dake ta, a take a nan ta sarƙe ta fara tari. Ihu take tana kiran gobara a ɗakin yara. Jama'a, Baba Gana yana kan darduma yana ƙiyamun lail, ya ji ihun matarsa da gudu ya fito. Tana ganinsa ta ƙanƙame sa ta nuna masa ɗakin yaran. Wuta a ɗakin yaranmu. Kawai sai ta salale ta sume. Firgita iya firgita ya yi, ga matarsa a sume, ga 'yarsa Hadiza na tsala kuka, ga kukan yaransa 3 suna ci da wuta. Nan da nan aka cika makin ruwan tankunan gidan. Ma'aikata suka kwankwance suna watsawa, amma wuta sai rimi take tana narkar da robobi da kayan electronic. Tun kana jin kukan na ciki har suka yi tsit, sai karar fashewar abu kamar ana soya kifi a man gyada. Baya services a daren suka zo, sai da gobaran ya yi awa guda da rabi sannan ya mutu. Lokacin ba ɗakunan ba duk ya lashe sashen mami kurmus. Zai baka mamaki duk abin nan Hajiya Atika na sashenta bata fito ba. Sai da ta ga wutar na cimma bildin ɗinta sannan ta sako a bayarta da mayafi da takalminta, ta zo ta naɗe hannu tana kallon wutar naci har aka kashe. Sai wajen 6:30 sannan aka zakulo gawawwakinsu Aisha da su Hassan da nanis ɗinsu guda 4. Aka tattara abin da ya samu na sassan jikinsu aka tara waje guda, ana jiran safe ta yi a sanar a yi musu jana'iza a tare. Baba Gana daga gidansa asibiti aka wuce da shi, a nan ya tarar mami ta farko, amma sai kuka take su barta ta je wajen yaranta. Zuwa ya ɗauko mata Hadiza a ɗakin da aka kai ta, ya ba ta ita. Nutsuwa yana kallonta, ƙwalla na taruwa masa ido yana haɗiyewa. Ki ba yarinyar ki nono saboda tana buƙatar hakan, sannan ki shirya mu je ki ga yaranki. Murmushi ta yi, ai ba su mutu ba? Har na ji sanyi wallahi. Ta karɓa Hadiza ta ba ta nono sosai, sannan suka taho da kansa yake driving. Abin da ya fi shekaru 10 rabon da yi, amma saboda ya kwantar mata da hankali haka yake mata nasihohi na rayuwa. Yana kawo mata reference da sahabban annabi da suka fi kowa sonsa. Ya mutu sun yi haƙuri, sun yi tawakkali. Kasa fahimtar tarihi mai kama da rarrashin da yake mata ta yi. Sai da ya ƙare ta ce, Dadin Twins ko dai sun mutu ne. Daidai lokacin da suka shigo harabar gidan da still yake ɗinke da jama'a, kallon ta yi a raunane, kawai sai ya fashe da kuka. Ya kasa magana, sannan dauriyarsa ta ƙare. Ya Allah, ka san ina son su. Allah, na daɗe ba a bani ba, na samu daga baya. A lokacin da sa'annina sun aurar da nasu. Allah, alhamdulillah, ala ni'imatika. Jijjiga wuyan rigarsa ta shiga yi da sauri ya tsaye da motar. Me kake makuka? Kar ka ce mun sun mutu. To yaya za mu yi mami? Ƙara ta kwantsama ta ɓalle ƙofar, ta ma rasa ina za ta je. Kawai ta nufi falonsa da gudu. Binta mutane suka yi da gudu saboda a nan aka shirya tsarin gawarwaki. Amma ina har ta kai. Turustai ganin baƙaƙen gawarwakinsu. Allah, kai ne kaɗai kake izaya da wuta. Allah, ka sa wannan ƙunar da ya zama ajalinsu, ka sa ya zama tsirinsu daga wutar jahannama. Rungume ta makociyarta ta yi, kawai ita ma sai ta ɓarke da kuka. To masu sauraro, za mu dakata a nan a shirinmu na yau. Sai ku tare mu a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Gwauro ba a baka amanar 'yar budurwa, wanda Ummu Afnan ta wallafa. Mun gode.